BMZ Production. Har a yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na ƙara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba. Har a yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na ƙara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba. Makayin kowa kuma kai komai in ka so an mata gida a yanzu kuma sai dai mai kai kake da ruwan sama in kayo sai ka feso tsirrai la ilaha illallah marka Allah ta je wa komai yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na kara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba kabira da salati ka kunsa mai shabbaki sai ka sa Ali na gidansa yayan kirki Alhassan da Hussein da Faduma san da Ali mayaki Asaba sa Sabu Bakar Umar Usmanin Sarki duk ku taso mu zuba Faduma za mu yi wa baiti Assalamu alaiki ya Siddiq ya Maulati kuma kece a cikin ruhi ka kike ba mu sabati dan isar Mamudu ki tausaya on bakar da ki bar na titi har yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na kara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba ku ke bayarwa umma waye idan ba ku ba kuke kaiwa kuma babu kuni ba za fa je ba rayuwa ban sarai jini na ba mamu ba dan sarki da shugaba karda daurai na ba mu gan mu ba kin sani a cikin raina da zuciya banda kamar ki kyaminta da ni har ran da zan mace inda ya barki zamani ya sauya babu mu babu ɗan da kiki ko ban waye in yaki Fadima za mu kira shi da kiki har yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na kara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba kanki ne mai kaunar ki masoyin ki na batulu kimin izinin kin wake uban gidan su Bilalu kin sani da akwai rauni a zuciyar ya ka Kamalu to ki tsaya min na du abin da zan da an barki Jamalu Assalamu alaikum Rasul kai ne ma'aikin Allah Assalamu alaikum Habibu kai ne abin san Allah Assalamu alaikum Aminu kai ne aminin Allah Assalamu alaikum tabani in ji ka dan kaunar ka batula yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na kara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba mai sa sarki an ban batula uban sirkayya kaga ke da mukamai dan ka Allah ya duniya kai kake ka zo ka je ka kalle shi mai saudiya la ilaha illallah ka ba halittu babu kamar ka na sadiya san ka tilas ne kuma wajibi ne gurin al'umma wanda ya ƙi ka da kaɗan ba shi babu rahama wadi walla wadi rasul haka na jima wajibi an sun kai dan hakika akwai arzabin rabbi ma har yau ba mu canza ba kaunar mu aikin Allah na faɗa na kara san su faɗin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba kai ya nuna mana kuma kai ya je mana dukkan mukama kai ya aiko ga dukkan halittu na biyin rama kai ya bawa ganima babu kai babu dan da bai ma jinjina a gare ka an gwalla ilaha illallah nabiyima
tijani nabi ya sayyidul anami kai kake tarabo a ko ina badar tamami na jar taki haka maka shine nabiyul malayim mai bayarwa ne ko da yaushe bandan Ali imami a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su fadin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba baba kun Mahmud dan shi kwarai na daban ne kuma akwai dan kwashi don bashi mai shine rabbi ne ke bashi babu bashi sa shi din shine babu babu sa idan ka zo dole ne ya baka nabi ne shine zai baka ya kara ma baya gori gashi da tausan al'ummar sa yayan karrari koran da ya je gurin rabbinmu ya furta ba kari kafu rayuwarsa fa ya idan tseratar da mu albashari a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su fadin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba wanda ya saba wa shugaba aiko yayi butulci da ku shine ya nuna ilahu ya samu yanci kan yi zo kowa a duniyar ga ba shi da yanci in aka so a kashe a yanka kaɗan tsabar zalunci da zuwa ɗan Abdullahi duniya sai ta yi sarki da kafin ya zo ba a san bauta ba sai ta gunki ya kira ga mutane aka bar bautar gunki ya kafa tutar la ilaha illallah Muhammadu a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su fadin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba me da me masana mi biya ta tabbun tabda akwai wuya dan ku hakki zaga mutum guda yanan ninkan duniya sai dai kawai mun so mu bi alisa shine gaskiya in ba haka ba kai ne makaskanci ran tashin duniya shawara ta ga dukkan musulmi ya bi kairin la'ambiya dan kwa shine Allah na ya aiko a kan tabarkin gaskiya kuma shine illahu yake tarantuwa har ya tinuwa in ka sake kafar shugaba babu shakka ka shiga wuya a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su fadin mu shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba ni masoyin Fadima nan nake so na sa aya ban gaji ba dan bayani akan shugaba yau na so ma ban faro shi ba dan isar Fadin mai lahu ban basira kullum in talziba kuma tsare ni ga tumaki ya ga kai ni ziyarar shugaba baro ya tauba musallala sarkin duniya sai ka sa alarsa su Fadima wata ita nake wa kasidiya sai sa asaba Abubakar Umar Usman nan gaskiya Al-Haidar baba uban maza zana zo ka da ni da kaya a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su Fadima shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su Fadima shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san kowa ba a rayuwar ba mu canza ba kaunar ma'aikin Allah na fada na kara san su Fadima shine aiki na la ilaha illallah banda ku Fadima ban san